fahimtar mafi yawancin jama'ar da ke zaune a nan, mafi yawa in ba duka ba, daga kasashen Nijar ne kuke, kuma mafi yawancinku Allah ya azurta ku ya rufa muku asiri. Dan me za a rinka sawa a rediyo cewa yunwa ta kama Nijar? Me yasa ba za ku je ku ci da iyayenku ne, 'yan uwanku ne, danginku ne? Me yasa za a ce ana fama da karancin ruwa a Nijar? Rijiyar bohol burtsatse nawa ake yin ta a Nijar? Ka je ka ce a gina guda 50, kowane ƙauye a samu a yi musu guda ɗaya. Wallahi ba za ka yi talauci ba, wallahi shaidan ne yake tsoratar da kai. Ash-shaytanu ya'idu humul faqar. Shaidan ne zai rinka cewa kai wallahi rabu da su Albani za ka talauce. Wallahi ƙarya ne yake gaya maka. Wallahi ba za ka yi talauci ba. Wallahi ba za ka yi talauci ba. Amma jama'a yanzu akwai ƙauyukan da sun tashi gaba ɗaya saboda yunwa, saboda ƙishirwa, saboda fari. Kai kuma kana nan Allah ya baka miliyan nawa. Ku je ku taimaka, ku je ku nemi aljanna. Wallahi ka daina tsoron talauci, Allah ba zai talauta ka ba insha Allah. Sayyidina Abubakar ni Siddiq ya ɗauki dukiyar shi gaba ɗaya ya bayar a yi addinin musulunci. Manzo Allah ya ce ma za tarakta li ahalik, iyalin kafa, sai ya ce taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzon Allah. Tsakani da Allah ku tsaya ku yi wa kanku fada. Wallahi kun san wannan ko ba ku sani ba, kun lura ko ba ku lura ba. Ku mutanen Nijar duk inda kuke Allah ya albarkace ku, ka je cikin garin Makka ka gani akwai anguwa kap 'yan Nijar ne. Da samari da matan aure da 'yan mata, kuma ba wanda za ka gani ka gan shi da talauci a jika. Ka je Najeriya ka gani duk wani fanni na kasuwanci, je ka bincika wannan sana'ar ina 'yan Nijar da ke ciki, ka ga cewa su ne talakawan ko su ne masu arziki. To ya Allah zai albarkace ku kun fito nema, amma ku bar gida da yunwa. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya, ku je ku nemi aljanna. Iyayenku ne, 'yan uwanku ne, danginku ne, ƙasar ku ce, kuma aljanna za ka nema. Manzon Allah ya ce afdalu sadaqa shurbatuma, sadakar da tafi kowace ita ce ka shayar da wani ruwa. Allahu akbar. Kaga wani annabi ya ce, bai ce musulmi ba, kare wata karuwa ta shayar ruwa Allah ya saka ta aljanna. Ka duba tsinanniyar gari karuwa, sannan ka duba kare. Duk kabilar da aka ce kare kallon banza ake mishi, to karuwa ta sha da kare, banza ta bugi wofi, ko haka za ka ce ko? Amma a wurin Allah fa sai Allah ya dubi a'a wannan ta ceci rai ne, to sai Allah bai kalle ta a matsayin karuwa ba, sai ya kalle ta a matsayin wadda ta ceci rai. Shi kuma Allah bai kalle shi a matsayin kare ba, sai ya dubi wannan halittar shi ce. Balle a ce kaje ka shayar da musulmin Allah ruwa. Ku ji tsoron Allah, a nemi aljanna da dukiya. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allahu akbar. Kai kaji ciniki ne Allah maɗaukakin sarki yayi da muminai, ya sai dukiyarsu da rayukansu, amma kuɗin da zai biya wannan cinikin aljanna ce. Duk duniya da lahira ba wanda ya isa maka wannan cinikin ya yi maka biya sai Allah, domin aljanna tashi ce shi kadai. Hakim ya ruwaito hadisi sahihi. Annabi Musa wata rana ya miƙe yana wa'azi, cikin wa'azi sai ya ce, jama'a cikin kuwa ne ya san inda kabarin annabi Yusuf yake? Annabi Yusuf ya yi wasiya cewa bani Isra'ila in za su bar ƙasan Masar su je su tone kabarin shi su tafi da gawashi. To zamani ya yi tsawo, yau bani Isra'ila za su bar ƙasar, waye san kabarin? Sai wata tsohuwa ta ce ni ne.
inna kin san da kabari yake? ta ce eh. To nuna mana. ta ce a'a, sai an bani aljanna. Wai annabi Musa ya ce a ni dai ba ni da aljanna balle in baki, aljanna ta Allah ce. Nan take sai Allah ya mishi wahayi ya ce a'a, ni din nake da aljanna, to na bata. Sai annabi Musa ya ce to kin ji, Allah ya ce ya baki aljanna, ki nuna mana. To ku duba jama'a, Allah ne kaɗai yake da aljanna. To ya ce ya sai dukiyarka, ya sai jininka, ya sai rayuwarka, zai baka aljanna. Saboda haka ina fatan don girman Allah mu daina barin musulunci yana tozartuwa jama'a. A yau kasashen musulmi sun fi ko'ina wadata, ban san ko kun san wannan ba. Kasashen musulmi sun fi ko'ina kuɗi da dukiya da albarkatu, kasashen musulmi. Amma kuma yau musulmi ne ake gani da yunwa, musulmi ne ake gani da bara, musulmi ne ake gani da fatara a jika. Ko da ba a yin wasu haƙoƙi sai zakka, zakka kaɗai ta isa ta kashe wa musulmi ƙishirwar talauci da yunwa. To amma zakkar sai wane da wane, sai abin da ya ga dama ya bayar. So da haka ku ji tsoron Allah. A cikin wannan hadisi annabi yana cewa ɗa na gari in yi maka addu'a za ta amfanar da kai, ilimi mai amfani da ka rubuta ko ka yada zai amfanar da kai. Sannan a cikin hadisin annabi ya ce sadaka mai gudana, masallaci, makaranta, ka je kai musu gada. Jama'ar musulmi, ku duba irin fitina da muke fama da ita. Mu mun tashi tun muna firamare, wato tun muna makaranta ƙanana, arna ne ke karantar da mu history, wato tarihin duniya, amma sai su ce ƙasan Nijar 100% musulmi ne, amma yanzu sai a ce 99% musulmi ne. Ana nufin kashi ɗaya menene? Kiristoci ne. To yaushe Christianity ya shiga Nijar? Christianity yana shiga ƙasar Nijar ne ta hanyar talaucin da talakawa suke fama da shi, da kuma hanyar karatun boko da ake ɗiban wasu 'ya'ya ake kai su wasu ƙasashe ana buga kansu. Idan suka dawo kuma sai a rinka ƙawata musu waɗannan abubuwa da kiristoci suke yi. To duk inda ka ji ana cewa 1%, wata ran za a ce 2%. To wata ran za ka ji ana cewa 3%. To amma abin da muke cewa, ku je ku dubi a waɗannan ƙasashe namu na Nijar, menene waɗannan ƙungiyoyin kiristoci suke kai wa 'yan uwanmu musulmi? Abinci ne, magani. Me yasa kai yanzu ba za ka je birnin Yamai ba, ka je ka ɗauki likitoci guda 50, sai ka ce za ku yi aiki ne na wata guda, ka sai musu magani. Yana daga cikin abubuwan da na faɗi a wata laccatawa da na sanya mata da'awa aikin Allah. Akwai garin da in kuka je ba wa'azi za ku yi ba, za ku isa garin ne da likitoci, a ce duk wani wanda yake fama da ciwon ido ya yi nan, duk wanda yake fama da larura ta ƙaba ya yi nan. Likitoci su zo su yi wa mutane aiki kyauta, a kawo magani a basu kyauta. Sai a ce kun ga wannan alherin? To kungiyar musulmi mai suna Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna ita ta zo muku da shi. Shikenan sai a tafi, ba za a yi wani wa'azi ba. Goban aka ce ga izala za ta zo garin, me kake tunani? To saboda haka da'awa tana da fannoni, dole ku yi tunani, ba wa'azi ne kawai zai rinka kai mu gari ba. Idan muka je wani garin muka yi wa'azi, wani garin mu je mu raba musu takin zamani, wani garin muka je mu je da likitocin gona su ba su shawarwari, wani garin muka je mu ɗibi suturu mu je mu raba musu.
wani garin muka je mu samu wasu waɗanda za mu bai wa jali a garin. Wallahi musulunci bai hana haka ba, saboda musulunci yana da waɗanda ya kira al-mu'allafatu qulubihim, waɗanda ake lallashin zuciyarsu a kyautata musu, imma musulmi ne imma ba musulmi ba ne. Musulunci ya kawo wannan. Saboda haka wannan hadisi abin da yake bayyana mana dangane da sharhin wannan aya shine idan ɗan adam ya rasu, duk wani alheri da yake samu ya tsaya cik, sai dai abin da zai zo mishi na addu'a ɗa na gari, sai abin da zai zo mishi na ilimi mai amfani, sai abin da zai zo mishi na ainihin sadaka wadda take gudana. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki wannan takaitacciyar faɗakarwa da tunasarwa da ne Allah ya sa mata albarka. Zan sake rufe wannan wa'azi nawa da addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire ko Ivory Coast, da cewa Allah ya albarkaci ƙasar Ivory Coast. Shugabannin ƙasashen nan Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da ƙarfin addinin musulunci. Allah ya ƙara tsare su da tsarewar da yake wa musulunci. Tashin hankali da aka gani a baya a garin nan kada Allah ya sake nuna mana. 'Yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da ke garin nan suke fatan alheri, Allah ya haɗa su da alheri, Allah ya tsare su daga sharri, Allah ya kiyaye 'ya'yanmu daga lalacewa. Je aime mon pays. Tabbas ƙasar mu ne za a mu alfahari ta gare mu. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu samu mu gyara ƙasar mu. Mu riƙa fitowa muna magana kamar yadda ƙasashen duniya suke fitowa su yi magana.